والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bayan haka yan uwa hudubar mu a wannan mako lallai ta haɗu akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar daga An-Nu'man ibn Bashir, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi, mana ya misalta muminai wato wajen soyayyarsu da jin kan juna da kuma haɗuwarsu da juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da cewa kamar jiki ne kwaya ɗaya, kamar jiki ne kwaya ɗaya. Ta yadda za a gane wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan shaka minhu udhun, da za a samu wata gaba a jikin ɗan adam ya zanto cewa ba ta da lafiya, to sauran jikin zai amsa ta hanyar kin yin bacci, ta hanyar kuma jin zogi da raɗaɗi a jiki. Wannan haka mumine ya kamata su zama. Ma'ana abinda wannan ke nunawa, damuwar muminai damuwar ka ce, farin cikinsu farin cikin ka ne. Duk lokacin da mumini ya samu kansa a matsala, to kai ma lalle ka ringa jin cewa wannan kana cikin wannan matsalar. Duk lokacin da wani mumini ya je na cikin damuwa, lalle kai ma ka ringa jin cewa kana cikin wannan damuwa din. Allah madaukin sarki, Annabi sallallahu a cikin wannan hadisi mai girma ya yi mana bayanin abin da ya kamata mumini su tsaya a kai, na ƙaunar juna, na tausayawa juna, na shiga lamuran juna, na taimakawa juna a cikin al'amuran da ɗan adam zai iya taimakawa ɗan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wannan bayani, dan wannan shine yake tabbatar da wannan ukhuwar da ke tsakaninka da ɗan uwanka, ta yadda yanzu da za ka kalli jikinka a ce ɗan yatsa guda ɗaya ya gamu da ciwo na kaskare, to ina tabbatar ma wannan ciwon kaskaren in ba Allah maɗaukin sarki ya sa ya yi sauƙi da wuri ba, to za a ga cewa ya kai matsayin da ba za ka iya bacci ba, ya kai matsayin da kullum za ka kwana da zazzaɓi da zogi. To wannan shine cikakken misalin da ya kamata ka kalla. Duk damuwar da muke ciki, duk damuwar da musulmi suke ciki, to lalle ya kamata ka ringa jin wannan damuwar a jikinka. Ya kamata bayan ka ji wannan damuwar kuma ka yi abin da ya kamata, ka yi abin da ya kamata a daidai lokacin wannan damuwar. Musamman abin da aka gaya mana a fari hudu ba, abin da ya shafi Isra'il da Palestine, abin da yake faruwa a Palestine, to lalle mu ringa jin wannan abin a jikinmu, kuma mu taya su da addu'a, mu koka a wajen Allah subhanahu wataala, musamman a lokutan da aka fi sa ran Allah maɗaukin sarki yana karɓar addu'a, don mu sa waɗannan mutanen addu'ar cewa Allah maɗaukin sarki ya yaye musu, Allah maɗaukin sarki ya ɗora su akan maƙiya addini. Allah maɗaukin sarki, wannan ita ce addu'ar da za mu ringa yi ba dare ba rana. Allah yana son naci, Allah ba irin ɗan adam bane. Allah yana son naci, mu nace mu roƙe shi, Allah maɗaukin sarki sai ba su nasara saboda imaninsu, saboda zaluntarsu da ake yi, saboda mu kuma a matsayinmu na 'yan uwansu mun dage wajen taimaka musu da abin da shi ne ya dace. Ya 'yan uwa, lalle mu sani wannan, ka ji ƙaunar ɗan uwanka da ɗamfarwarka da shi da tausaya wa ɗan uwanka, to wannan shi ne ke tabbatar da abin da ke tsakaninmu da junanmu. Da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allah ya ce musulmai ƴan uwan juna ne, ƴan uwan juna ne mu'minai. Sai Allah madauki sarki ce ku yi gyara tsakaninku, ma'ana kada ku yi gaba, kada ku yi kiyayya, ku zama ƴan uwan juna, masu ƙaunar juna, masu mutuntawa juna, masu taimakawa juna da dukkan damar da aka samu. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, sai Allah madaukin sarki ya muku rahama. Ya ƴan uwa, mu'minai suna da wata igiya da ta haɗa su a cikin soyayya da jin kai da kuma haɗuwa da juna da tausasa wa juna, kamar yadda jiki yake da alaƙa da ko'ina. Yanzu ka kalli jikinka gaba ɗaya a haɗe ki, hannunka yana da gurin zama, ƙafarka duk wata gaba tana a haɗe take da juna, to haka ake so mu'mine su zama. Shi sa wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mu'minai da kake ganin su, mumini ga ɗan uwansa mumini kamar gini ne, domin gini sashensa ne yake karfafa sashi. Yanzu wannan ginin da ya ganshi duk da kinshi da kwarinsa, da yau za a zare bulo ɗaya, gobe a zare, jiba a tsare, kila kafin 2025 sai ka zo ka gaba ginin masallaci. Saboda me? Bulullukan su suke karfafa juna, yau an cire wannan, gobe an cire wannan, jiba an cire wannan. Kamar yadda idan aka sa al'ummar musulmi a gaba, aka ringa wato kamfatar su, ana ɗiban su, ana yafutar su, to wata rana idan mumine ba su haɗa kai sun yi juna abin da ya kamata ba, sai ga matsala ta faru, sai ga musulmai sun zama raunana, sai ga musulmai sun zo ba su da wani tasiri. Da haka mu din muna da alaka da juna, mu din
wato kamar gini ne gaba wato a haɗe. Shi sa manzon Allah sai salama hadisin da ya tashi sai ce mathalul mu'minina, ma'ana sifar su ce wannan a cikin waɗannan abubuwa guda uku. Ya ƴan uwa mu sani gwargwadon yadda wannan halaye wannan ɗabi'u guda uku ko sifa guda uku ta tawaya a gurin mumini, to haka za ga yana mu'amala da ƴan uwansa da sassauci da rashin yin abin da shine ya kamata, saboda me baya jin cewa lallai wato bai siffanci da wannan sifa ta kauna da rahama da haɗuwa da ƴan uwansa ba. Da haka dole al'umma a waje ɗaya take. Shi yasa Allah baya son mu ringa mararraba nassoshi da dama a Qur'ani, sai Allah hana mu rarraba. Allah ya fi so mu haɗu akan aƙida ɗaya ta musulunci, mu haɗu akan imani, mu haɗu kuma akan wannan ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wannan hadisin. Yace wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wani gurin yace wala takunu kalladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'akumul bayyinat. Wani gurin yace wala tanaza'u fatafshalu wa tashabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. In muka zo muna wato cin juna, muna yagar juna, muna kin zaman lafiya da juna, muna kin taimakawa juna, muna kin kaunar juna, to da karshe watsewa zabi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tashabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Shi yasa kana nan kana jin yan uwanka na Filistin a matsala kamar kai ne a ciki, kana nan kana yin iya abin da zaka yi na wayar da kan al'umma, kana iya yi na addu'a idan ma wani taimako ya kama da zaka iya, duka wannan abu ne da lalle ake nema daga gare ka. Ya yan uwa lalle mu sani ya kamata dan adam dama wajen mu'amalantar yan uwansa muminai yayi kokari ya cika ɗabi'unsa, ma'ana ya ringa mu'amalantar muminai da ɗabi'u kyawawa, ɗabi'a ta haƙuri, ɗabi'a ta rashin zaluntar su, ɗabi'a ta kyauta, ɗabi'a ta juriya, duk abin da ya kamata lalle mumini ya kamata ya ringa wannan. Kuma lokacin da kake wannan tsakaninka da muminai, to ka nemi ladanka a gurin Allah, lalle ka nemi lada a gurin Allah. Kar ka ɗauka cewa kana yi ne don wani ya saka ma, domin ɗan adam ba lalle bane idan kai mai abu ya saka ma, ba kowa bane yake daufa'i, ba kowa bane karimin da in ka mai abu lalle shi kuma zai zo ya saka ma. Amma idan kai dan neman yardar Allah, idan kai dan Allah ya baka lada, to lalle ladan ka yana gurin Allah, kuma Allah ya san ta hanyar da zai saka ma. Lalle abin da ya kamata ka nema shine ka nemi lada da sakamako a gurin Allah. Wannan kuma haka Allah madauki sarki ya siffanta bayinsa na kwarai a cikin suratul insan. Allah madauki sarki da ya faɗi cewa suna ciyarwa, sai ya ce innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mu fa kadai muna ciyar da ku ne dan neman yardar Allah, dan Allah ya gani ya saka mana. Amma la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma buƙatar sakamako da gare ku, ba ma buƙatar godiya. Wannan shine tsantsar kai abu dan neman yardar Allah subhanahu wataala, sai Allah ya saka ma da abubuwa mai girma wanda ya fi abin da kai. Amma in kai wa dan adam da jiran ya saka ma, ba lalle bane dan adam ya iya saka ma, ba lalle bane dan adam ya iya saka ma. Shi dan adam in za ka yi mu'amala da shi, yi mu'amala dan neman dan Allah madaukin sarki ya gani ya saka ma subhanahu wataala. Wai shi sa wanda yana maganar haƙƙi sai ce wa aufi wala tastawfi haqqaka kullahum, sai ce wa samihu lam yastawfi qattu karim. In kana mu'amala da mutane yi kokari ka cika musu, kai wannan kokarin. Amma kar ka zo kana mu'amala da mutane musulmi mu'mine ƴan uwanka ka ce su kuma sai sun ma komai 100%. A'a, ai shi karimin mutum mai daraja mai kima baya sawa sai an mai komai daidai da daidai. A'a, ko yaya abu ya samu sai ya gode, sai ya haƙuri da 'yan uwansa, sai ya yi mu'amala da su. Ya 'yan uwa, Ibn Taymiyyah ke cewa ma'auni da ake auna mu'amalar mutum da mutane shine ka mu'amalanci mutane dan Allah. Duk mutumin da zaka mu'amala ka mu'amalance shi dan Allah, saboda dan adam wato ya ɗabi'antu da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya siffanta shi da cewa lalle shi dan adam yana da butulci. Dan adam da kake ganin shi yana da kangarewa, yana da butulci, da haka zaka iya mai abu kaza, shi kuma maimakon ya ma abin da ya fi wannan, a'a sai dai ma wani abu kasa da wannan ko wanda ma bai kai wannan ba. Shi sa Allah ya zama karimi, saboda shi Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da zaka yi sai ya ninninka ma. Shi sa in ka kalli nassoshi na shari'a za ga karamcin ubangiji. Misali, Allah tabaraka wa ta'ala ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa guda daya, to shi kuma Allah zai mai guda 10. Waɗansu nassoshin an kalla wani ana ninka mai ya kai 700 ko sama ma 700, tunda ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة سيتي والله يضاعف لمن يشاء. kaga in kalli wannan mutum ya shuka kwaya daya zangarniya 7 ta fito, kowace zangarniya akwai guda 100, kaga an ninka ma wajen 700, kai akan 700 ma Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa ga wanda ya ga dama. Wannan shine karamcin Allah. Allah cikin karamcinsa shine za ka yi laifi, idan ka tuba Allah maɗaukin sarki wannan zunubin gaba ɗaya sai ya tattara ma ya convertin su, ya canja su, ya mai da su lada. Wannan karamci ne na Allah. Yanzu a ce ga wani mutum yana binka naira 100,000, daidai lokacin da za ka biya shi 100,000 baka biya ba, kuma kana tunanin ƙila wata matsala na iya biyowa, kawai bawan Allah ya same ka ya ce na ban ma wannan 100,000, sannan bayan na ban ma ita kuma ga wata 100,000 ka je gida ka ce fa ne, na tabbatar wannan babu abin da za ka mai wanda shari'a ta yadda a yi mutumin da ya kyautata ma. To Allah tabaraka wa ta'ala kana da zunubai saboda karamcin Allah, saboda Allah ba so yake sai ya sa mutane a wuta ba, sai dai in mutum ya dage. Allah madauki sarki in ka tuba zai convertin wannan ladan, wannan zunubin ya mai da shi lada, ya canja shi daga zunubi fa. Kaddara ya kai zunubi 10,000 sai ka tuba na gaskiya, sai Allah ya mai da wannan ya zama kyakkyawan aiki guda nawa, guda 10,000. illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Irin wannan tanadi da Allah yawa bayi, lalle ya kamata a ce bayi akalla ma suna jin nauyin Allah, suna jin kunyar Allah, don wannan kunyar ta hana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƴan uwa, lalle mu sani wannan shine mafi yawan halin dan adam, wannan shine mafi yawan halin dan adam, ya zanto cewa yayi butulci, ya kangare yayi butulci, wannan shine mafi yawa na halin dan adam. Sai dai dan adam din da ya tsarkake kansa da ɗabi'u na imani. Dukkan ɗan adam da ya tsarkake kansa da ɗabi'u na imani, za a ga cewa to bai fada cikin wannan ramin ba, yana mu'amalanta ƴan uwansa da ƙauna da haɗin kai da jin kai da haka yake mu'amala da ƴan uwansa. To wanda yawa kansa tarbiyya ta imani, to sai ya fita daga cikin irin wannan musiba ta cutar da musulmai, ta yin abin da shine bai dace ba, na kangare na yin butulci. Ya ƴan uwa, dan Allah ya tabbatar da yin wantakar da ke tsakaninmu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta duk wani abu da zai iya bata tsakanin namu, duk wani abu da zai bata tsakanin mu sai da Allah ya hana shi. Allah madaukin sarki ya ce kada ku yi kaza, wanda da ƙarshe inda za mu yi wa juna wannan abun, duk wannan yan uwantakar tamu sai mun dawo babu ita, sai mun dawo ba mu ganin girman juna, sai mun dawo ba mu mutunta juna. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kada mutane su ringa wa junansu izgilanci, dan zai iya wanda kake izgilanci ma yafi ka alkhairi. Kada ka yadda kai izgilanci, domin izgilanci ɗabi'a ce da take sa wato ka ji katsan wanda yake ma wannan ɗabi'ar, sai ka ji ba ka san shi, sai ka ji ba ƙaunarsa, sai ka ji ba ka san gamuwa da shi. Haka mata ma kasewa mata, saboda me la'alla kai abin da kake kalla kake wannan izgilanci, to kuma ba shi ne kima da daraja a gurin Allah ba. Kila kai abin da ke kalla abin duniya, kila abin da ke kalla shi ne ilimin zamani, kila abin da ke kalla shi ne mulki irin na zamani, kila abin da ke kalla kaza da kaza ne, wanda wannan ko ba shi ne fin ba a gurin Allah. Allah yana mutunci juna, Allah yana mu ringa jifan juna da laƙaba marasa kyau, ka ringa gaya mutum sunan da bai dace ba ko laƙabin da bai dace ba. Allah ya ce mummunan suna, tir da mummunan suna na fasikanci, tir da shi bayan mutum ya yi imani. Za a kira mutum da sunan da aka raɗa masa, sunan da ya dace, sunan da ya ɗauki ma'ana mai kyau. Allah ya ce wanda bai tuba ba wannan azzalimi ne. Allah ya ce ku nisanci da yawa daga cikin zace-zace, saboda wani sashe na zato haramun ne, zunubi ne. Ku daina yin tajassusi, kuna bibiyan mutane, kuna neman laifukansu. Duk mutumin da ya gane kana bibiya, kana nemo laifinsa don ka yada a cikin al'umma ka ci mutuncinsa, ba za ku ƙara ƙaunar juna ba. Sannan ku daina yi da juna, wala yaktab ba'dukum ba'da, kada ku yi da juna. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakaritumu. Yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman dan uwansa bayan dan uwansa ya zama mushe, lalle na tabbatar mutane za su kyamaci wannan. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, Allah mai karɓar tuba ne, mai rahama ne. Dan ka gane cewa tsakanin kai da wani ba bambanci sai da abu ɗaya, sai Allah ya kira mu da sunan mutane, ce na halicce ku maza da mata,
na sa ku yanki na sa ku kabila amma da ƙarshe Allah mai ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa kima yafi kowa daraja a gurin Allah shine wanda yafi jin tsoron Allah. Ba yawan dukiya bane, ba tarin ilimi bane, ba kaza bane, a'a duka waɗannan suna da tasiri ne idan an haɗa su da tsoron Allah. Idan kana da dukiyar ta haɗu da tsoron Allah sai ta zama dukiya mai alkhairi, dukiyar da za ta amfane ka a duniya da lahira. In ka samu mulki kai adalci, ka kwatanta adalci akan yan uwanka, sai wannan mulkin ya zama ma alkhairi. In kai ilimi kana aiki da ilimin, kana karantar da shi, kana jin tsoron Allah a ciki, sai ka zama kai kafi kowa alkhairi a cikin al'umma. Saboda me? Amma duka sai da aka hada da cewa sai da aka hada da ilimi, sai da aka hada da tsoron Allah. Domin ai Karuna yayi dukiya amma babu tsoron Allah, babu tsoron Allah. Yayi dukiya amma babu tsoron Allah. Fir'auna yayi mulki amma babu tsoron Allah. Wancan bawan Allah da ake ambata a cikin suratul A'raf yayi ilimi amma babu tsoron Allah. Da haka inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa kima yafi daraja shine wanda yafi kowa jin tsoron Allah. To Allah dai ya hana mu waɗannan abubuwa don mu zauna lafiya da juna, don mu mutunta juna, don mu kimanta juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi hasada, kada ku ringa juna hasada. Me yasa ba za ku yi hasada ba? Ai Allah dama ya gama raba rayuwa tun kana ciki, an rubuta ma abin da zaka samu. Ba wanda ya sai tara arzikin wani, ba wanda ya sai talautar da wani, ba wanda ya sai kaskantar da wani. Allah ya riga ya rubuta rayuwar na akan ka'idan nahnu qasamna bainakum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ya gama rubutawa. Sannan kada ku yaudari juna a cikin kasuwanci ko ku ƙara kuɗi don wani ya zo ya siya da yawa. Kada ku yi wannan, ba daidai bane. Ko kuma ka ziga sil'arka da darajar da bata kai ba. Manzo Allah sallama ya ce kada ku yi wannan. Ku yi ciniki akan basis na tausayi, na sauƙaƙawa, na kuma cin riba da kuma amfanuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kada ku yi kiyayya da junanku, kada ku yi gaba da junanku, ku ringa juya junanku baya. Kada wani bayan dan uwansa yayi ciniki ya je ya ƙara kuɗi ya ciniki akan dan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zama bayin Allah ƴan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda haga musulmi to dan uwan musulmi ne. Duk inda musulmi yake, yana Isra'ila, yana Saudiya, yana America, yana Ingila, wannan dan uwanka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ya zalunce shi, kada ya tabar da shi, kada ya kaskantar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kirjinsa ya ce jin tsoron Allah yana nan har sau uku, amma ce ya ishi mutum sharri ya zanto yana wato wulakanta dan uwansa musulmi. So ake ka girmama shi, ka mutunta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan musulmi shi musulmi a karan kansa dukkansa akan dan uwansa haramun ne. Sai manzo Allah ya mana tafsiri, abin da yake nufi shine damu, kada ka taba jininsa, kada ka zubar da jinin musulmi, haramun ne. Wa maluhu, kada ka ci dukiyarsa, cin dukiyarsa ba ta hanyar da Allah ya yarda ba, wannan haramun ne. Sannan wa irdu, kada ka zubar da mutuncinsa. Shi sa addinin musulunci kullun so yake in ma mutum laifi yayi, kar ka zama masa da mutuncinsa, kar ka zama mai da mutuncinsa, rufa masa asiri. Akan ka'idar man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Shi sa Allah kullun shi so yake sitar da bayinsa. Da a ce Allah tona wa bayi asiri yake, wani idan an ce ma laifinsa kaza sai ka sha mamaki. Allah so yake rufa bayinsa asiri, amma mu kullun so muke mu tona kan mu asiri. Kullun abin da muke so, menene wallan wani na faɗa na mu'amalance shi da shi, menene damuwar, menene na gajiyawar wani in ji labarin ta in yada a cikin al'umma. Amma kuma yana ɓoye tasa gajiyawar, yana ɓoye gajiyawar iyayensa, yana ɓoye gajiyawar ƴaƴansa, yana ɓoye gajiyawar duk wanda ya ga dama. Wanda kuma umarnin addini shine man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sitarta musulmi to Allah zai sitarta shi a duniya, Allah zai sitarta shi a lahira. Wannan sitara ta ɗauki ko dai ka ganshi ba sitara ka bashi, ko ka ganshi da aibi ka sitarta masa wannan aibin nasa. Shi sa so da yawa masu wa'azi sukan kawo ta kissa ta annabi Musa, duk da malamai suna cewa kissa ce da bata inganta ba, amma dai akwai darasi a cikin kissar a ciki. Wata rana annabi Musa ya zo suka fita roƙon ruwa shi da mutanensa. Da ya fita roƙon ruwa shi da mutanensa, bayan sun roƙi Allah ruwa, sai Allah ce ya Musa
wannan ruwan ba zan yi shi ba zan yi wannan ruwan ba har sai wani mutum da ya shekara 40 a cikin al'ummarka yana saba min ya fito. Bawan Allah nan ya tsaya ga waye zai fito, ya ga ba wanda ya fito. Da ya ga ba wanda ya fito sai ya tabbata shi ne, sai ya koma ƙasa cikin mayafinsa ya ce, ya Ubangiji, lokacin da nake saba ma ka rufa min asiri, Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah ka rufa min asiri. Allah sai ya saukar da ruwa. Da Allah ya saukar da ruwa, annan Musa ya tambayi Ubangiji subhanahu wataala, ya ce, Allah ka ce ba za ka yi ruwa ba sai wannan mutumin ya fito sannan za ka yi ruwa. Ya ce, ya Musa, lokacin da yake saba min ban tona masa asiri ba, balle lokacin da kuma ya zo yana mai tuba a gare ni. Sai Allah maɗaukin sarki ya rufa mai asiri, shikenan magana ta wuce. To mu'amalanci ‘yan uwanmu da abin da wannan hadisi ya nuna mana na Muslim na Abu Huraira, mai mu'amalance shi da wancan hadisi na Bukhari da Muslim na An-Nu'man ibn Bashir. Mu ‘yan uwan juna ne, mu masu kaunar juna ne, mu masu tausayin juna ne, kuma duk abin da zai tabbatar da wannan hakikar da shi za mu ringa mu'amalantar juna. Akan wannan kaga duk abin da ke faruwa a Palestine, wannan yana fadawa ne akan musulmi. Ana zalunta su, ana zubar da jinin su, ƙananan yara da mata, ana musu yaƙi na ƙarar dangi. To kaga suna cikin damuwa, suna cikin yanayi mara kyau. Abin da ya kamata mu taimaka musu shine mu taimaka musu da addu'a. Allah maɗauki sarki ya taimaka musu, ya agaza musu, ya tsare su. Allah maɗauki sarki ya sa samu wato kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah maɗauki sarki ya agaza musu duk inda musulmi yake. Allah maɗauki sarki ya taimaka masa. Allah ya ɗora musulunci akan kafirci. Allah maɗauki sarki ya bawa musulmi rinjaye a duk inda suke. Allah maɗauki sarki ya biya bukatunmu. Allahumma izal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatina wa ulati umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد النبي صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر نستعاذك من محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.